Na yi nadama akan wannan ɗanyen aiki da na aikata, in ji Abba Gida Gida, tun bayan jin wannan addu'a da sallah da mutane wayanda yawan rushe-rushe suka mai sallar alƙunutu. To tun bayan wannan abin da Abba Kabir Yusuf ya fuskanta, tabbas ya yi da na sanin wannan ruguje-ruguje da ya yi. To da farko dai, idan wannan ne farkon iso ga cikin wannan ta mai albarka, da kada ka manta ka danna mana subscribing, kana ka danna mana alamar ƙararrawa, domin ta haka ne za ka iya samun sabbin bidiyon mu da zarar mun ɗora. Na yi nadama dangane da wannan aika da na aikata, ɗanyen aiki da na aikata, in ji Abba Kabir Yusuf, sabida wannan mummunar addu'a da aka yi wa Abba Kabir Yusuf, inda a cikin addu'a har aka haɗa sallah tukunna aka mai addu'an domin Abba Kabir Yusuf ya tarwatse, gwamnatin ta tarwatse. To amma tun bayan jin wannan addu'a da kuma sallah da aka gudanar domin tarwatsewar gwamnatin Abba Gida Gida, to nan ne ya sa ya kiɗima Abba Gida Gida, ya jawo hankalin mutane ƙwarai da gaske, inda ake cewa tabbas idan ya fi ƙarfin doka bai fi ƙarfin Allah ba, inda suka dangana abin ga Allah subhanahu wa ta'ala. A halin da ake ciki na yanzu, batun Abba Gida Gida wayanda suka mai sallar alƙunutu, tabbas a yanzu haka ya fara yin da na sani, inda yake cewa a gaskiya shi ma kansa yanzu ya duba ya ga abin da ya gaskiya bai kansa adalci ba, dangane da haddewa kansa wani kirari ya sa wani bakin gilas wai baya ji baya gani. To ai wannan mutane zai yi wa, amma ba zai wa Allah subhanahu wa ta'ala ba. To amma dai mutane da dama sun ce a gaskiya idan Abba Kabir Yusuf bai daina wannan ruguje-ruguje da yake yi ba, tabbas yana dab da ganin fushin Allah, domin Allah zai tarwatsa mulkinsa. To amma tun bayan jin wannan bayanai da mutane suka dinga yi akan Abba Gida Gida, tabbas hakan ya jawo Abba Gida Gida ya fito ya bayyana haka a social media, inda yake cewa dan Allah a yi haƙuri, insha Allahu wannan abin da yake zai dakatar, sannan zai dawo gudanar da mulki tsakaninsa da Allah. To mai saurare, kasance da Terra Fresh TV domin samun labarai dumi-dumin su, amma dai bari mu samu ɗan gajeren bidiyo inda Abba yake da na sanin cewa tabbas wannan rushe-rushen da ya gaskiya bai kyauta ba.